yau ba ku ba ka kirnar gari ya riƙe dangare in ba za ka dawo gona dan Allah ba ma za ka dawo gona ai ko dan ka samu abin da za ka samu ai. Assalamu alaikum. Kara dai Kai lafiya. kara da gai Hello ba ku. kara kuni Hello. yan zafi ɗe kai din daga ina tukun muna aikin gwana ka taho kirshe shi wani aikin gona haka wannan me wannan din? kai gabo ba ka tsaya gana ta gaye a gari ba mu yanzu tukuna ai tun da ruwa ya sau ai lirrif a gari za mu zo ne muna yin fuda yanzu gashi nan duk ina sassaban ta ni ba ruwa na ta fuda ai Ba maganan huda bane ba yanzu nan ina kaga layin abin noma a nan kona ba kana gozi ya bushe ba alamar ruwa. wannan gwanan mu na gado shekara sama da 20 muna noma ta ba fuda abin mu muna yin du'e ne sannan idan mun zo yanzu haka za mu yin ta da jada gaba ɗaya du sai mu ɗauko ta da dawa wake din muna sawa ɗaya ne da kake kallo To idan kai wake ɗaya din da gida dawon duka yanzu lissafin da kake ina za a sa su. mi Su abin da ka lissafa. kafira ɗiga gai ne ba ka ganewa ni yanzu idan na zo da gyaɗa na du'e na ke yi gaba ɗaya na shuke ta kwana biyu ni ba na son baƙin magana da kake kallo na idan ina yin noma na ni ba ruwa na da ku yanzu kuna birni kun sa rayuwa ariya gaban ku A wani rayuwar ƙarya kai mu ma yanzu haka idan muna gwana yanzu ba abin da yake damu mu yanzu mu sa odu zai ariso a gari amma mu muna gwana ba ruwan mu abin gona ba kawai kuna gindin musha kuna shan wahalar. muna shan wahala ai wahalan da bata da amfani ita ne wahala ai. sha wahala ba. wani wahala to na sha ni da na san zan girbi ni ba kuma gwana hulan da ka sa a kanka ma ai ba kana ganin da ka san sai a hankali. wannan fula muna zata saboda ku ne yan iska kuna sa felin kas a gari kuna ganin mutane ba sa Zo ganin mu je a kai ka birni kaga yadda birni yake in ka koma birni wallahi ba za ka ƙara zuwa. ka ura ni za ka dame ni da magana wallahi ba ba za ka zo ka tsaya haka za ka tsaya kai tai ka tsiya ce harkar jeji harkar tsiya. ariya ka walle ariya ni daga ce kana harkar tsiya rafka wannan dangare safkar duka